Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So jama'a, zan so ne amfani da wannan dama na tura wani sako mai matakar muhimmanci wanda na tabbatar da cewa duk wanda ya tsaya ya saurari sakon zai amfani da shi kuma zai karu da shi. Kun gane ko? Allah ta ne yaɗa sakon nan. Dama account ɗina kwana biyu na yayi dan ƙasa sosai, da Allah ku dan taya ni da shi a din wannan bidiyo. Amfani da nake so ne da wannan dama. Na san mutane da yawa suna ta min magana akan KYC na Sidra, suna buƙatar a yi verify nasu su samu su ma su shiga kasuwa. So for now yanzu ba lokacin yin KYC bane ba ma, saboda yanzu in ka matsa ma ka je kai KYC, abin da yake hannunka za ka ɗauka ka je ka sai da shi. In ka je ka ɗauka ka sai da shi, asaran waye? Asaran ka ne. Ina so in ƙara informing ɗin mutanenmu, wallahi in kana da kuɗi wanda bai san darajar abin ba, je ka siya a hannun shi. Je ka siya a hannun shi, kai kake da riba. In dai ka saurari shawara na, to wallahi kai kake da daƙiƙin riba. So akwai maganar da Aljafari yayi a maganar shi na 2023, yake cewa value na Sidra zai tafi based on effort ne. In aka ce maka effort, kamar yanayin yadda mutane suke shigowa project din, kamar yayi magana, zan sa muku ba bidiyon yanzu za ku saurara. Effort kamar a ce kamar yayi magana akan Nigeria, Ethiopia, American. Idan mutum yayi aiki a rana kamar labor, shi wannan mining din da muke aiki muke yi. Duk mining ɗaya da ka taɓa 24 hours aiki kake. Duk mining ɗaya da ka taɓa 24 hours aiki kake. To wannan aikin da kake yi shine aka mai magana kenan kamar labor ne yana aiki. To wannan kuɗin da ake biyan labor shine aka ce za a yi amfani da na American a biya ka da shi. Kamar in labor ya aiki a American, za a ɗauki kuɗi a biya ka da shi ko? So sai ya ce wannan kuma ya yi high. Sannan kuma ya ce za a nemi ƙasar da in aka ce za a yi amfani da airport na Najeriya, kuma kamar in labor ya aiki a Najeriya, kun ga ai mu kuɗin da ake biyan mu na laboranci yayi kaɗan. To shi wannan airport din aka nemi wace ƙasa ce, na manta sunan ƙasan, amma a bidiyon nan da zan samu ku za ku ji sunan ƙasan. Sai suka ce za su yi amfani da airport na Najeriya kamar laboran Najeriya. Sai wani ya ba da shawara, ya ce Najeriya in an ce za a yi amfani da na Najeriya, kaga kuɗin da ake biyan labor a Najeriya kaɗan ne, which is normally a Najeriya dai a yanda na sani a zamanancin yanzu, in ka ɗauki labor guda ɗaya 5,000 ne, bilkira kuma in za ka ɗauke shi 7,000 ne. To na Najeriya ya yi kaɗan. To shi yasa nake amfani da daman nan, in kai mai wayo ne, nake cewa je ka siya. Wanda bai san darajarsa ba zai sayar. Duk da ma na san cewa Najeriya kowa riga da ya san halin da kowa yake ciki. Duk abin da ka gani a lokacin da abu zai amfane ka, amma kuma ka san menene in ka sayar fa ba fa maganin matsalar zai maka ba. Amma mu tsaya mu saurari bidiyon nan tare. You said the value will be determined by minimum wage of a particular country, and also you said there will be a division, probably rich countries and poor countries. So I just wanted to know, is the audio actually from you, number one? And we see that since you said the value will be determined by the minimum wage of a particular country, does it mean that Sidra value will differ from one country to another? For instance, in Nigeria, so let's say Sidra launches and you've done the calculation and all of that, so we're going to have a particular value for Nigerians to trade the Sidra coins, and for instance, the US will have a different value. So I just wanted to clear on that. Yes, so this is a very good question. I can ask you please to mute. Yes. So this is a very good question. How are we going to do the price? I'm not sure which audio are you referring to, but I explained it before, and maybe somebody has recorded it and published it in YouTube or anywhere else. But anyway, I will give you our innovation equation to do the price, and based on that, you can also do the prediction. So, for example, I'll break it down in a very simple way. So you need to follow, because there are like 5 steps. If you want to write them down, that will be good for you. Or if you're going to listen to this recording again later, you can follow the steps very clear. So the first step, what we are going to do is we calculated how many seconds a person is working per year, an average person. So we have, based on the calculator, so we have 6 working days every week. We have an average of 8 hours every day, so that's 48 hours. We have 60 seconds, so we multiply that 48 by 60, we get per week 2,880 seconds. Then we multiply this to 52 weeks in a year, so we get around 8,985,000, okay, something around that, 600 seconds. So per year we have, I'm converting this average as 9 million seconds, okay, so to make the number very clear. An average person works per year 9 million seconds. So usually if somebody is from Europe, his monthly average salary is going to be higher than somebody who is from Far East, for example, or North Africa, or Middle East, or North America. There is, from the United Nations, they publish every year something they call it an average wage list. So index, it's an index, average wages index, where each country, they put how much average of their salaries. So how do they calculate it? They take, let's say they have 1 million employees. Some of them are taking more than $20 million. Some of them are taking less than $100. They will see the average, and then they will say, okay, this is the average in this country. So they publish it here. So if this country is becoming rich by time, let's say, for example, one country now is becoming very rich. They found resources, they found gold, they found gas, I don't know what they found in this country. The next year index is going to go up. Here what we do is we take from each miner from this country how many coins he mined. So we calculate, like, let's say I mined 1,000 coins within last year, or I can't mine actually 1,000 because daily I can get only 2.
Let's say I got 700. So I got 700 coins. And these 700 coins, average income per person in Qatar is $30,000. And another one is from Indonesia. Let's say an average. So shi yasa nake gaya muku wannan shine is a right time to go and buy Sidra coin, because opportunities got come at once. If you lose it, you can never get it. Yawa, so wannan kenan. Jama'a ban son bidiyon ne tsorewa ga masu bukatun group ina na WhatsApp, ka tafi kan Facebook ina kai search din Umar Faruk Crypto, ka duba sama wannan bidiyon zaka li group ina na WhatsApp sai ka kokari kai join. Ga masu bukatun group ina na Telegram kuma ka tafi cikin Telegram kai search din Umar Faruk Crypto. A hada waje da zaka ga wannan hoto ya fito sai ka kokari kai join. Dala jama'a zan ce muku mene, kar ku bar tare da ku tayar da shi saboda account ina na kwana biyun nan, sai hankali ku tayar da shi din wannan bidiyon saboda wasu ma su gani su karu da shi. Ma salam jama'a, sai mu sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Ban son tarihi ya ƙara maimaita kanshi ne.